Na dan zo ne kawai in dan ganki kin san in ban ganki ba bana jin daɗi. Kin gane? Wallahi ai gaskiya yau kai kyau sosai ba. Oh. Okay. Kake da ba kin san mu in dai wanka ne. Ai duk cikin kayana wannan shine ba shi da tsada. Duka 30,000 na siye shi ai. Kai fa in dai wanka ne ba ƙarya. Ai duka na wannan sun fi tsada 30,000. Ya za ka yi min? Tsaya dan ƙara ma wani abu mutume na zan zo in same ka. Ai na san ka ba wasa. Ida illallah. Wancan mayan yaran hikenan ya tona mai asiri. La ilaha illa. Eko. Zan zo mana kakka damu. Na ce ma ka daina araka wurin wancan mayan. Na dauka irin yanda yau Hassan MB su zai ma. A gaban budurwa ya ce ya cire mai kaya. Wallahi tallahi da kai sai nafkin ya koma gida. Ka daina araka wurin ka zo mu je ka bai kayan ki da Allah ka taho. Daga gaskiya